kallo da masu kallon sauraro za su gabatar da sunanka da sunan kamfani a matsayin na ciyarwa. Sunana Abdullahi Adam Yusuf, sannan sunan kamfaninmu Apple Links Associates Nigeria Limited. Ko za ka ba mu takaitaccen tarihin wannan kamfani da ma kai kan kamfanin mai da ka sha? Takaitaccen tarihin wannan kamfani da fara da lafiya da komai da kuma wannan ni'ima da ya bamu. Sannan abu na biyu shine maganar tarihi na. Ita wannan harka ta waya ta daɗe kuma ta soma ne tun daga wajen 1999. Shine a wannan lokacin waya ta fara zuwa hannayen mutane yadda aka fara samunta ko ina da kuma sai da sim card. Abinda aka fara amfani da shi shine sim card da kuma wasu 'yan wayoyi haka ƙanana irin su wasu kamfani ana ce musu Siemens da wasu Nokiyoyi can ƙanana dai. To a hankali kuma zamani yana towa ana ci gaba. Da hadar da ake gabatarwa a wannan kamfani. To ai shi takaitaccen tarihin dama abin da yasa nake so da ma dora ni shine shi tarihi shine kamar mu da muka daɗe muna cikin wanda suka daɗaɗɗu a cikin wannan harka da take ta waya. To an yi gwagwarmaya, an sha wahala, an shiga an fita tun ana yi yau za a yi kasuwar gobe ba za a yi ba, jibi a yi gata ba za a yi ba, haka dai har Allah ya sa muka miƙe. Sannan muke kawo kaloli da na wayoyi manya haka da kuma saffa da ƙanana. Sannan kuma shi takaitaccen tarihin kamfanin nan ya kasance ya fara existing ne lokacin da na buɗe wannan ofis ɗin a 2015. Yanzu kwatankwacin shekara 10 years kenan zan ce ko 9 years ko shekara 9 ko 10 dai haka nake tunani. To cikin yadda Allah muna da ma'aikata kamar guda 10 wanda ya kasance ma'aikatan nan ina tunanin dukkaninsu masu digiri ne. Kowanne ya yi digiri kuma ba wai a digiri karami ba a fannin wani wannan za ka samu akwai wanda ya yi mathematics, wanda ya yi economics, muna da wanda ya yi political science, muna da wanda ya yi IT, muna da su dai daban-daban wajen wannan mutum 10 da suke karkashin mu gaskiya cikin yadda Allah duk suna da digiri. Kaje sai da wayoyi ko wasu fan na wayoyi. Kai wannan shago na kan me ka fi mai da hankali akan sai da? Mu abin da muka fi mai da hankali akan sayarwa shine sai da sababbin wayoyi. A takaice zan iya kiran kamfaninnika kamar muna sai da kamfanin Xiaomi, Huawei, Nokia, Samsung da kuma Apple, wato iPhone kenan. Wani product din na Apple wanda ya shafi MacBook, iPad duk muna kawowa. Shugaba a wannan kamfani, kowane irin jan kunne ko kira za su kake da shi ga ma'aikatar da kake jagoranta? To kira gare su shine abin da ya tsaye da mu shine a baya ya kamata in yi bayanin cewa abin da ya kawo mu ga wannan mu gaci shine a rikon amana. Domin lokacin da nake zuwa cikin kasuwa nakan iya zuwa a kafa in koma gida a kafa ba tare da kuma na karɓi kuɗin abinci ba. Nakan iya samun wani ya rage min hanya, sannan nakan iya samun tallafi daga gurin iyayena. Wani lokacin idan mahaifinmu zai tafi gurin aiki yakan ɗauko ni a motarsa ya zo kuma ya ajiye ni a kasuwa, sannan kuma shi ya tafi gurin aiki. Wannan ka wani irin tasiri kake ga wannan sana'a musamman wannan kasuwa ta fito take ba matasa wajen sana'a? Ai zan iya gaya maka daga lokacin da kasuwar ta fara tsayawa da kafarta shine 2009. To daga wannan lokacin zuwa yanzu, a wancan lokacin shagunan ba su fi guda 70 ba zuwa 100 da dan wani abu. Amma yanzu ina tunanin in ka kalla daga farkon Beirut zuwa ƙarshen ta da gidaje ne ma a wannan lokacin, ba wata plaza ko guda ɗaya. Amma yanzu zaka ga ɗaya in ka irga plaza zaka tar da plaza ta fi guda 20. Ga ta nan ana gudanar da sana'o'i, matasa sun yi shaguna, zaka ga duka musabbabi da zaka nuna da zaka ga matasa ne suke yawo, suke komai da komai. Wajen kuma nan kasuwar tana ɗaya daga cikin tsaftatacciyar kasuwa wajen wadda take kula da al'amura da yawa na harkar matasa. Sai wahala ka shigo kasuwar nan ka zo ka tarar akwai wasu 'yan rigingimu tsakaninta da matasa ko matasa ka gansu suna yin wasu irin al'amura wanda yake na rashin tarbiyya. Insha Allah in ka shigo cikin Beirut zaka ga kasuwar ta daban ce, kasuwa ce ta zamani wadda take tafiya kuma da zamani.
sannan nau'in irin wannan wayoyin da kuke sayarwa a nan ita kuke suwa a kamfani direct ko kuma ya abin yake? Direct muke kawo wayoyin mu gaskiya, da kamfani muke kawo su direct zuwa Najeriya. Wani albashi za ka gaya kwastomi a kan irin sahihanci da ingantattun wayoyi da kake da su a wannan shaguna, kuma irin kalolin wayoyin da kuke da su? Masha Allah, wannan kamfanin namu mun gode wa Allah da ya kasance kuma sananne ne, domin daga ko'ina insha Allah inda ya kai tambaya ka ce a Apple Links Associate Beirut Road number 25, in Allah da za a baka recommending cewa wayoyinmu original ne 100%. Ba magana cewa wayar mu akwai wani dan wasu abubuwa da a cikinta ko akwai wani kala, a sabuwa ce 100% new da waranti da komai za ka tarar da ita. Kuma kwastoma ya siyasa matsala, akwai wani shiri da kuke yi na duba ko wani abu? Sosai ko muna ba wa kwastoma gudunmuwa, domin kwastoma shine mu, inda ba kwastoma din da ba mu. Dole muna ba shi gudunmuwa kala-kala, domin akwai customer case a cikin kasuwa na kamfanoni daban-daban da idan ya samu matsala za su kula da shi. Wanne sako za ka tura wa kwastomomi da suke kallon wannan shiri na abokan kasuwancin ku? Kwastomomi sako da za mu gaya musu shine a wannan lokacin ba lokaci ne na wasa da waya ba. Kowa ya kasance cewa wayarsa ta kasance da data da abubuwa a cikinta ta yadda zai rinka samun bayanai na duniya da ko'ina, saboda ci gaba ya riga ya zo. To don haka muna kira ga kwastomomi su nemi wayoyi manya masu kyau wadda za su rinka ganin me ake ciki a duniya. A ƙarshe fatan alheri ga wanda kake shugabanta a wannan kamfani naka? Alhamdulillah ina fatan alheri ga wannan wanda nake shugabanta, domin sun kasance abokanan tayayyar kasuwa ne. Dole za mu gode musu, mutane ne masu son ci gaba, duba da cewa sun yi ilimi na boko da na addini. To wannan ya ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen gogewa, domin duk abin da ka sani za su iya yi, tunda muna da kowane irin a nan muna da kowane irin fanni na wanda ya goge a harkar ilimin addini da na boko, ba wanda ba mu da shi. Wanda ke so ya mu'amala da wannan kamfani na Apple Links, ta ya zai sami? Muna da channel da yawa wanda ake samu mu. Muna da wani account ɗinmu na Instagram wanda yake a Apple Links Associates, da kuma account ɗinmu na Twitter, shi ma Apple Links ne Associate, da kuma account ɗinmu na Facebook, duk shi ma Apple Links ne Associate. Duk wanda ya sacin wannan sunan, in Allah da zai ga mu akai, Apple Links Associate Limited. Lambar waya ita ce 081 6796 7058. Adam Yusuf, matsayina manaja. Hajji Adams, ga shi mun ganka a wannan, ko me za ka faɗi irin gaggaya mana abubuwan da kuke sayar a wannan kamfani naku mai albarka na Apple Links? Muna sai da wayoyi sababbi na farko kenan, na biyu kuma muna sai da accessories na wayoyin da kuma kayan games da kayan network da abubuwa dai da dama. Ana kasancewa ka a wannan kamfani, ko kai tsawon shekara nawa a wannan kamfani? Na kai tsawon shekara 10. Kowane irin gudunmawa wannan kamfani yake tallafa maka tun fara aiki da shi a rayuwarka? Wannan kamfani namu da muke da shi ai ba za dai ma mu ce abin zai musanta ba, saboda komai a cikinsa aka yi. To me za ka ce game da alaƙa ku da mai wannan kamfani? Alaƙa ta da shi ne wana ne, uwa ɗaya uwa ɗaya. Ta fannin alaƙa nufi na ta rayuwa wajen kyautatawa, me za ka ce game da yanayin zaman ku da sai dai in ce kawai alhamdulillah, saboda an tsaya bisa amana, komai yana tafiya. To kana da wani saƙon godiya ga mai wannan kamfani? Saƙon godiyarmu shine Allah ya ci gaba da
tallafa masa da kuma ƙara matsayinsa ya kawo kuma arziki mai dorewa. To ga kwastomomi me za ka ce musu game da irin nau'in kayayyaki da kuka kawo sababbi? A kwastomomi? Kuna da wasu kayayyaki sababbi da aka gaya kwastomomi a wannan shago na ku? Muna da sababbin kaya kamar irin su iPhone 16 da Samsung latest one da kuma Huawei da kuma muna da OnePlus, muna da Pixel, sannan kuma akwai iPads da MacBook. Mun gode.